Saƙon da Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam ya zo da shi bai taƙaitu kan alaƙa tsakanin bawa da Ubangijinsa kawai ba, ya tsallaka har ya zuwa ga yadda bawa zai kula da gangar jikinsa da kuma yadda zai gudanar da zamantakewarsa da sauran halittun duniya. Mata su ne Allah ya ba wa shaida a kansu cewa an gina ɗabi'arsu kan son ƙawa an kuma tayar da su a cikinta. Sannan kuma Musulunci ya ƙarfafi mabiyansa kan cancaɗa ado yayin zuwa masallaci. Ya kuma tuhumci wanda suka tsammaci cewa ba ɗabi'a ce ta mummunai ba. Allah ya ce, Bismillahirrahmanirrahim, ka ce, wane ne ya haramta ƙawar da Allah ya fitarwa bayinsa? Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam kuma ya ƙarfafi haka a cikin hadisinsa. Ya ce, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Abdullahi ɗan Abbas na cewa, na kasance ina cancaɗa ado ga matata kamar yadda take cancaɗa min. Musulunci shine addinin da ya sanya wanka da kawar da ƙazanta daga jikin musulmi a matsayin ibada, kamar su yanke ƙumba wato farce, tsige gashin hamata, aske gashin gaba, tsaftace haƙori wato yin asuwaki, balle sanya turare, shafa mai da sauransu. Amma Musulunci bai bar wannan ibada kara zube ba, sai dai sanya wa 'yan uwa mata wasu ƙa'idoji a matsayin yadda ya kamata su gudanar da ita. 'Yar uwa, duk da cewa kwalliya addini ne, amma sai a rinƙa kula da waɗannan abubuwa. Kar kwalliyarki ta yi kama da ta matan arna, don Manzon Allah ya ce, wanda ya yi kama da wasu yana tare da su. Kar ki yi kwalliyar da za ta mai da ke kamar maza. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Allah ya tsinewa mai kama da maza a cikin mata. Kar kwalliyarki ta ƙunshi canza halittar Allah, kamar ƙulla gashin kai, kamar ƙulla gashinki da wani gashi, ko kuma canza fatar jikinki, ko kuma ɓangare tsakanin haƙoranki don fitar da wushirya, ko kuma yin zane a fuska ko a wani ɓangare na jikinki. Amma gyara halittar da Allah ya yi miki ba laifi, kamar sa gashi ya yi tsantsi ko miƙar da shi, ko a sa masa abin da zai ƙara tofo da shi. Kar ya zamanto cikin kwalliyarki akwai ɓarnatar da dukiya. Allah ya ce, ku ci ku sha, kar ku ɓarnatar da dukiya. Allah baya son masu almubazzaranci. Kar ya zamanto akwai ɓata lokaci ta yadda mafiya yawan lokacinki zai tafi ne cikin kwalliya. Kar wannan kwalliyar ta zamanto tana ƙunshe da cutarwa a jikinki, domin jikinki yana da haƙƙi a kanki. Wannan cutarwar yanzu ne ko kuma sai daga baya. Kar ya zamanto cikin kayan da aka ƙera wannan abin kwalliyar yana ƙunshe da najasa, wanda kike kwalliyar don ta burge shi ya zamanto mijinki, ba ki rinƙa rabawa jama'a iyarki fi sabilin shaiɗan ba. Nana Aisha ta kasance tana da kayayyaki na musamman da take caɓawa Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ado da shi, kamar yadda Manzon Allah ya ce a cikin ingantaccen hadisi, duk wanda Allah ya bashi gashi ya kula da